Wani irin jin daɗi za ka nuna godiya ga Allah bisa yadda aka sa sunan Hanifa a wannan jami'a mai albarka? Gaskiya farin ciki na ba zai misaltu ba. Ba wai sa sunan ta ne ba ya ta kamure ba. Irin na alheri da jama'a suka yi da shi mai makarantar ko da bai sa sunan ta ba. Yadda ya zo har yake tani da gidana ya kama ziyara ta ta'aziya daga ya tabbata ya zo mu ga abin da ya faru ana. Da kuma sa wannan suna da fi sau da babu kalma da zan amfani da wajen nuna farin ciki na sai dai mu sha addu'a da fatan alkhairi. Allah albarkaci wannan makaranta, Allah sa an gina ta a sa'a kuma Allah sa niyyar da aka yi na gina makarantar ladan ba a duniya da har Allah ya. To kamar yadda ka ga baki sun zo da saboda saka sunan wannan ƴar taka wannan jami'a mai albarka, su ma wani irin godiya za ka yi musu da suka ji wannan jimami na wannan abu da ya faru? Su ma ina godiya kuma na abin farin ciki game da mutuwar Hanifa makarantar university nan da kuka sani da Maryam Abacha University su saka wa ɗaya daga cikin manyan titunan makarantar suna Hanifa Abubakar, yarinyar aka kashe domin wato a girmama iyayenta da kuma abin da ya faru gare ta. Masu mu gyara zama domin ci gaba cin cikakken rahoton halin da muke ciki na farin ciki, amma kafin nan dan Allah ku ci gaba da nan na mana alamar subscribing, sannan ku ci gaba da danna mana ƙararrawa domin hakan ne zai ba ku damar samun sababbin labaranmu da kuma shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Masu saurare, kamar da kuka sani dai ana ci gaba da jimami na rashin Hanifa Abubakar bisa kisan gilla da rashin mutunci wanda malamin makaranta ya yi mata, kuma wanda kuka sani da Abdulmalik wanda ya sace ta da ya nemi kudin fansa har naira miliyan 6, inda dai daga ƙarshe wato ya kashe ta ya kuma binne ta, aka tono gawarta daga baya, inda a yanzu Abdulmalik din yana hannun hukuma inda ake zargin za a yanke masa hukunci, kuma kowa na jira a yanke masa hukunci domin kowa yana zuba ido wani irin hukunci za a yanke masa, kuma kotu tana nan tana shirye-shirye yanke mata hukunci. Sai ka shi wani abu farin ciki ya faru da wato makarantar nan Maryam Abacha University da suka tawa ɗaya daga cikin titunan makarantar wato sunan Hanifa Abubakar domin jajantawa iyayenta, domin nuna musu cewa tabbas sun karrama su da ita yarinyar da aka kashe da kuma 'yan uwa da abokanan arziki. Babu shakka wannan abin farin ciki ne sosai, wato duba da yanda wannan mutuwar Hanifa ta zama wa al'umma abin takaici da kuma nuna rashin jin daɗin su, musamman na irin yanda kowa yake zuba idan ya lallai ya ga an yankewa wanda ya kashe Hanifa hukunci da ya dace da shi, kamar yadda ya kashe ta shi ma a kashe shi, inda kowa yake tufa albarkacin bakin shi. Amma dai kuma a wani bangaren dai abin takaici wasu ne suke sukar inda wai ake ta magana akan mutuwar ita Hanifa Abubakar din, wai suna magana cewa an zafafa don me yasa za a yi ta magana akan wata yarinya karama wacce ta riga an kashe ta, sai ya yada abu ake yi. A nan ne yasa dai za mu maganar cewa ya kamata al'umma ku sani, duk da dai ana kashe-kashe a fadin arewacin Najeriya a kasar nan, babu shakka muna iya ƙoƙarinmu wajen yada abubuwan da suke faruwa, ba don wani abu ba, don gwamnati ta ɗauki mataki mai kyau da abubuwan da suke faruwa. To dangane da kisan Hanifa, abin da ya sa muke ta yi yada wannan labarin domin kowa ya sani ko ina da ko ina abin ya kasance cewa gwamnati ta san cewa ana sanar da abin, kuma al'umma sun zira ido akan hukuncin da za a yankewa wancan mutumi. Shi yasa ake ta kokarin yayyada labarin a koyaushe, saboda gwamnati ta sani cewa idan al'umma yana dai kan wanda ya kashe Hanifan a ga wanda irin hukunci a yanke masa. Babu shakka dai mutuwar Hanifa dai ta shiga wa duk wani wanda zuciyarsa take da imani tausayi a ransa. Dukkan dai wani dan adam dai ba zai so ya ji irin wannan abu ba, bai tausaya ba, inda irin yadda aka yi wa Hanifa karamar yarinya kisa na rashin mutunci. Na farko an kama ta an raba ta da iyayenta,
dukkan wani yaro babu daidai da sakan daya baya so a ce biga babarsa ba, amma haka aka raba Hanifa na tsawon wasu satuttuka har wajen guda 4 za mu iya cewa kafin a kashe ta. Aka raba ta da iyayenta, aka ce aka ajiye ta a gidan da ba kowa ba komai a ciki, daga ita sai gidan. Ya ilahi alamina, yaro karami idan ba kowa a cikin ɗaki baya iya zama saboda tsoro, amma haka aka ajiye Hanifa a cikin gida ita kadai cikin tsoro da firgici da razana. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin tsoro haka aka ajiye karamar yarinya ita kadai wadda ta fi shekara 6 ko 7 ba, sai dai idan an zo za ka ga an so. Wannan wani irin cikakken rashin imani ne. Sannan daga ƙarshe ya zuba mata a shinkafa bera har ta ci ta mutu. Wannan ne ta sa watakan ya zira ta abu a cikin har ya je ya binne ta. To ya jama'a, ta ya za a ce an yi shiru akan wannan lamarin? Ba a tunatar da wai mutane akan abin a ɗau mataki. Masu sauraron mu, wannan dai akan wannan maganar dai shine muke dauke da wannan rahoton na wannan makarantar American University ta karraba Hanifa ta hanyar sanyawa ɗaya daga cikin titunan makarantar sunan Hanifa saboda kar a maita da wannan yarinya. Amma dai iyayen Hanifan sun nuna farin cikin sosai sakamakon zuwan da suka yi don su buɗe wannan titin da hannayensu, inda aka hira da mahaifiyar Hanifan ya nuna farin cikinsa sosai game da wannan abin da shugaban wannan makarantar ya yi, watakan Adamu Hassan Gwarzo, profesa mai wanda yake da zumbar nuna halishininsa da kuma nuna cewar ya sawa wannan titin suna ne sakamakon kada a manta da wannan yarinya mai hazaƙa da kuma bawa addinin musulunci gudunmawa tun tana yar karamar yarinya, saboda yarinya ce mai basira sosai, tana ba da gudunmawa sosai a social media. Wannan ne yasa ya sawa titin sunanta, inda za mu tuna za mu ga cewa Malam Jafar Mahmud Adam ɗaya daga cikin malamai ne a jihar Kano wanda ya ba da gudunmawa 100% bayan mutuwarsa ne aka sawa titin na shekara sunansa, wanda kuma idan za mu ƙara tunawa cewa akwai makarantar Kumbotso da ke jihar Kano wanda tsohon gwamnan jihar Kano Abubakar Rimi matarsa ta mamar ganya Sa'adatu Abubakar Rimi ta ci sunan wannan makarantar bayan rasuwarta, inda ake tunawa da marganyar a duk lokacin da aka tuna da sunan makarantar. Idan za mu tuna cewa akwai makarantar jami'a ta Northwest University wanda tsohon gwamnan jihar Kano injiniya Rabi Musa Kwankwaso ya gina don a samu ilimi a cikin makarantar. Da zamu tuna zamu ga cewa gwamnan jihar Kano mai ci yanzu Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya canja wa makarantar suna sakamakon rashi da aka yi na Yusuf Mai Tamasule, inda ya canja wa makarantar suna ta koma Yusuf Mai Tamasule saboda tunawa da abubuwa masu muhimmanci da shi cikakken dan gwagwarmaya Yusuf Mai Tamasulen ya kawo a nan fadin Najeriya gaba daya, ba ma iya jihar Kano ba. Wannan ne yasa Adamu Hassan Gwarzo, shugaban ita American University, ya yi kokarin sawa wannan titi suna saboda ya san duk abin da aka sawa suna titi ko kuma wani gini abu ne wanda ake ce da matukar muhimmanci, kuma abu ne wanda ba za a iya tunawa da shi ba. A nan sai je mu ce masu sauraro ku ci gaba da bibiyar mu domin sanar da ku da zarar mun ɗora muku sababbin labarai a wadda tashar tamu. Mun gode.